Asalin sunana Bashir, amma iyayena suna kirana da Lamido. Mahaifina kuma jarumi ne. Fulanin nan sun yi yayin su ganin cewa sun yi mana fashin shanu, amma saboda yawan da suke da shi suka gama da rayuwar shi. Allah ka buga shi Allah. Jihar! Babu wani ɗan sanda da zai zo gida na bincike idan suka zo gidan da zan tura su ko in tura su gidan yari. Zo ka tabata da te! Sihar. Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana marina ana kunci, ana dariya ana kuka. Bayan an sallame ta. Yayi wai karfe nawa ne yanzu? Time? Karfe 1 da 'yan mintuna. Lokacin ina wayan nan. Lokacin cikiyar masoya. Barin sa. Kikan duk garin nan ku akwai wanda ya kai ki jin wannan program ɗin kwa? Wallahi shirin ne abin daɗi. Za ka yi ta jin labari kala-kala. A'a. Ke dai ki ji abinki kawai. 'Yar umma. Kaga ko sun fara. Kash. Wayata ta mutu babu caji. Yayi ina wayanka ka ara mu. Ni wayata kin san tun da muka rasa wuta kwana 2 wajen na daba nake kai ta caji sai dai ki je ki karba can. Aiko wallahi sai dai in zo ina zuwa. Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba. Amma na samu ta tafi. Ta tafi bata bar min komai ba. Bata san ina son ta. Amma na tabbata na sani kuma ina ji a jikina tana ji na. Na san kina ji na. Na san kuma kin san da ke nake. Ki sani ina cikiyarki a wannan gidan rediyon. Don Allah don Annabi. Idan kina ji na, ki neme ni. Ina son ki. Ina son ki. Ina son ki. Jini ɗaya ba da bare ba. Ina dawo. Yaya? Gudu kika ne? Ka san gudun da na yi ta yi kuwa ban san wannan abin ya wuce ni. Wannan wayan fa sai an sa mai earpiece. Ina earpiece ɗinka? Ina na sa earpiece ina kuwa? Da Allah duba ka yi sauri sun kusa ƙarewa. Gashi. Yau. Bari ma sa mana zan yi. A kai ma za ka ji ne ai. Kai ma so nake ka ji ai. Ko? To jama'a duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu mai suna cikiyar masoya sai kuma wani sati in Allah ya kai mu
za mu zo muku da sabon wani bakon. Ku huta lafiya. Ina maka magana. To aikin ga abin da nake yi. Je ki sallama ya fi tun da lokaci. Duk gudun nan da na yi ta yi ma da na sani tun a hanya na fara ji wallahi. Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana marina ana kunci, ana dariya ana kuka. Kauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya guda sheka, da ido ɗaya ne akan leka, ka gani ya birge ka, mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsauka, mai hali yake kwazo, ba za ya dina ba, jini ɗaya bi shakuwa, kaurin sawa. Lawan, a san me yake faruwa? Wai wani yana kuka akan wata yarinya, wai akan soyayyanta da shi. Sani, kaga wannan shirin cikiyan masoyan da suke yi ba ƙaramin burge ne yake yi ba. Kai dai Lawan, wannan gidan rediyon ko suna haukata gayu ne ko na gaya maka suna shirmensu. Kai dai abokina bari kawai. Ba haukata gayu suke yi ba, taimakon gayu suke yi. A'a, ka bar wannan magana. Ni duk duniya ban ga ƴa macen da dan yi kuka akan ta ba. Ko kusa. Wannan abu ya bata min rai. Gaskiya ne. Mace ga mata burji a cikin gari. Gaskiya ina kasan soyayya ba ya fita haka ba. Ni na sani. A'a, ka bar fara. Amma bayan da aka tambayi ba san me dalilin da yasa ka ji wannan abun ba. Shi ne yake zub da hawaye akan mace. Mace ba? Kauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya guda sheka, da ido ɗaya ne akan leka, ka gani ya birge ka, mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsauka, mai hali yake kwazo, ba za ya dina ba, jini ɗaya bi shakuwa, kaurin sawa ne ruwa, wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa, idan su yayi tsintuwa. Don Allah ina tambaya ne. Okay, Allah sa na sani. Akwai wani affan da ya program a gidan rediyon nan yanzu nan ina sauraron sa. Okay. Affan ai kuwa yanzu nan muka gama program da shi ana, amma ya tafi. Ya tafi kuma? Amma shin ko dai ke ne wanda yake ciki a gidan rediyo? A'a ba shi ya kawo cikiyana ba, ni na kawo cikiyarsa. So, amma yanzu ke barwa Allah? Kai ba ni da wannan lokaci. To amma fa ke ma ya kamata ki zo a yi hira da ke saboda irin Kauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya guda sheka, da ido ɗaya ne akan leka, ka gani ya birge ka, mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsauka, mai hali yake kwazo, ba za ya dina ba, jini ɗaya bi shakuwa, kaurin sawa ne ruwa, wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa, idan su yayi tsintuwa, jini ɗaya. Wato shi dai wancan aikinsa kenan wannan kiɗa-kiɗa. Da wannan raye-raye. Salamu alaikum. Salamu alaikum assalam. Umma, ni na fito zan tafi makaranta. To za ki tafi makaranta kin fito? To dama ina so mu magana da ke.
Dan zagayo ki dan zauna na kun gaya min. Zara, maganar nake son gaya miki ba akan kuwa ba akan Adnan. Na fuskanci Adnan akwai yana da manufa. Kuma na fuskance ku ko da yake yana ɗaya daga cikin dai abin da ya sa dai ganin tarbiyyar da na yi miki da abubuwan da yake gidan nan da kika sani. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na yadda har Adnan yake fita da ke dauke ki kai ki makaranta ya dawo da ke. Na san cikin yadda ubangiji babu wani abu. Na su yadda da ki. Na yadda da irin tarbiyyar ki. Shi ma kuma na yadda da nashi tarbiyya. Saboda na fuskance shi na ga halin da yake ciki ba mutum bane irin mutumin banza. Kin gane ku? To amma duk da haka ina buƙatar ki kiyaye. Dan Allah dan Annabi kake yadda ki ba mu kunya. Ki jira kanki, ki rike kanki. Kin ji ko? To yawwa. Umma na gode da nasihohin da kike mu. Allah ya saka da alkhairi. Kuma kamar yadda kika faɗan Allah yadda zan kiyaye. Ba za a ji kunya ba. Na gode ma Allah da ya kasance ke ce mahaifiyata Umma. Na gode da addu'o'in sai na dawo. To Allah shi albarka da lafiya. To shi kuma babban yaya. Kai kuma sai yau su za a yi naka. To a dai lalubo. To a lalubo dai. A lalubo mai ta kirki. Ina bukatar addu'ar ku ne. Sai ana ta yi. Kauna ta kanka tsuntsun soyayya guda sheka da ido ɗaya ne akan leka ka gani ya birge ka mai hannu yake ɗauka ruwan ido ya tsitsauka mai hali yake kwazo ba za ya dina ba jini ɗaya bin shakuwa kaurin kawa ne ruwa wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa. Wai kai baka gajiya da kallo na ne? Ta yaya in gaji da kallon ki? Fuskar ki ne kyau take mu. Ina kallon ki kina burge ne mai fuskar ki. Ga wannan glass din ya miki kyau sosai. Ya miki kyau ga hijabin ki dogo. Kullun da hijabi abinki mai hijabi. Duk da dai ka hana Umma ta yi maka godiya, ya cancanta ni yi maka. Gaskiya na gode da farin cikin da ka samu. Ba mu taɓa tsammanin wannan farin cikin zai zo mana da wannan jin daɗin ba. Sai ga shi ka ba mu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin. Karki damu, ke ba sai kin mun godiya ba. Saboda kin san duk abin da mutum in yi niyya in yi ni na yi shi ne dan Allah gaskiya. Kuma na yi ne ba don kowa ba sai don tsakana da Allah in samu lada. Saboda duk mutumin da ka gaishe a cikin wani hali ka taimake shi kai ma Allah yadda Allah zai taimake ka. To wannan ba wani abu bane. In Allah ya yi dama ta sanadiyan wani za ka samu kaza dole sai ka samu. In Allah ya yi ba za ka samu ba kuma ba da za ka samu. To ke Allah ya yi ta sanadiyya na za ku mallaki muhalli ku shiga cikin natsatsuwar rayuwa. To mu gode ma Allah dukan mu ne da ke kin ji ko? Ba komai. Kauna ta kanka tsuntsun soyayya guda sheka da ido ɗaya ne akan leka ka gani ya birge ka mai hannu yake ɗauka ruwan ido ya tsitsauka. Wa alaikum salam. Hajjaju. Ya gajiya. Hajjaju. Barka da ya gajiya. Alhamdulillah, masha Allah. Kwana biyu shiru cikin yi aure ko dai wannan shi zaki aure ne? Ban yi ba sai dai niyya shine. A to abu ya kira. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah, masha Allah. Sabin da Kauna ta kanka tsuntsun soyayya guda sheka da ido ɗaya ne akan leka
ka gani ya birge ka, mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsauka, mai hali yake kwazo, ba za ya dina ba, jini ɗaya bin shakuwa. Hello Zakariya, ka tabbata ita ga gani? To kaga don girman Allah tsaye min da ita yanzu gani nan zuwa yanzu, gani nan yanzu. Na ji akwai lafiya kuwa? Kai Allah jara Allah baka san me yake faruwa ba kana nema ka. Wannan me yake faruwa da shi ne haka? Allah ya kyauta. Kauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya gudan sheka, da ido ɗaya ne akan leka, ka gani ya birge ka, mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsauka, mai hali yake kwazo, ba za ya dina ba, jini ɗaya bin shakuwa, kaurin kawa ne ruwa, wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa, idan su yayi tsuntuwa, jini ɗaya. Asalin sunana Bashir, amma iyayena suna kirana da Lamido. Mahaifina kuma jarumi ne. Fulanin nan sun yayin su ganin cewa sun yi mana fashin shanu, amma saboda yawan da suke da shi suka gama da rayuwar shi. Allah ka buga shi ne Allah. Babu wani ɗan sanda da zai zo gida na bincike idan suka zo gidan da zan tura su ko in tura su gidan yari. Zo ka tabata da te! Sihar.